Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu da muke tattaunawa akan yan gajerun nasihohi a wannan lokaci mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani dangane da falalar aikin haji a cikin hadisi sahihi ingantacce cewa man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda duk yayi aikin haji bai yi alfasha ba, wanda duk yayi aikin hajji bai yi magana ta ainihin wato jima'i, magana ta mata ta nuna sha'awa ba, ma'ana ya kubutar da aikin hajjinsa daga waɗannan munanan ayyuka da ba a so a yi su a wannan yanayi, to zai koma gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Allahu akbar. Kamar yaya ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ma'ana zai koma ba shi da zunubi. Ashe wannan hadisin yana nuna mana daga cikin falala da Ubangiji Madaukin Sarki zai yi maka shine ya maka arziki ka samu zuwa aikin hajji. Ka je aikin hajji a yafe maka zunubinka. Aikin hajji yana kanka da zunubi. Raja'aka yaumi waladatu ummu. Zai koma kamar ranar da mahaifiya ta haife shi. Ka duba jariri ya haife shi bai da zunubi. To haka zaka koma. Ashe yana da kyau, wajibi ne, muhimmatu mu ƙara ƙoƙari, mu zuba kuɗi dan aikin hajji sai da kuɗi. Mu zuba damar da muka samu wajen ainihin wato mu je mu yi wannan aiki da Allah tabaraka wa ta'ala wajabta mana. Ina masu neman gafara, ina masu neman jin kai. Ga abin da annabi ya faɗa da bakinsa, bakin da baya ƙarya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, bakin da baya magana akan ra'ayi ko son zuciya. Maganarsa shine gaskiya, as-sadiqul masduq. Ba wai ka je kana neman gafara wani ya cire hulaka ya shafa ma kai wai ya yafe ma ba, wallahi ya bata maka lokaci. Ba wai ka je neman gafara ka je a maka ƙarya a ce an yafe maka ba, ce aikin hajji kudin za ka samu gafarar zunubi. Bayan wannan akwai hadisi sahihi ingantacce na Aisha take cewa mata sun faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam naral jihada afdalul a'mal. Ya manzon Allah, muna ganin cewa jihadi shine mafificin ayyuka. Afala nujahid, ya manzon Allah, ba za mu je mu yi jihadi ba? Manzon Allah ce la, ba za ku je ku yi jihadi ba. Kuna da jihadin da ya fi kowanne muhimmanci shine alhajjul mabrur. Ku je ku yi aikin hajji karɓaɓɓe. Kaga ashe wannan yana nuna mana iyaye mata ba a bar ku a baya ba. A daina zuwa ana tara gwalagwalai, daina zuwa kuna zube gwalagwalai, kuna tara gwalagwalai, kuna ninkime su a cikin ɗakunan ku ba tare da kuna zuwa ku sauke wannan farali da nauyi da Ubangiji ya ɗora muku ba. Akwai mata da yawa suna da kuɗaɗe, suna da wadata, amma wallahi ba su zuwa aikin hajji. Sun fi kwammacewa gwanda su tafi India su je su ga matan India. Sun kwammace gwanda su tafi Dubai, gwanda su tafi ina, gwanda su tafi ina, su tafi kasashe don shakatawa. Wannan ba daidai bane. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana hadisi, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji karɓaɓɓe ba yi da sakamako sai gidan aljanna. Allahu akbar. Aikin hajji karɓaɓɓe da aka yi wa Allah da'a, kalmar al-mabrur daga albir ne, ai alhajjul ladhi lam yukhalithu al-ism. Aikin hajjin da zunubi bai cakuda a ciki ba. Wannan shine ba shi da sakamako sai me? Sai gidan aljanna. Ashe waɗanda suke zuwa suna yin aikin hajji suna cakuda saban Allah da barna a cikin aikin hajjin su, to ba su samu wannan falala na cewa duk wanda ya je aikin hajji ba yi da sakamako sai gidan aljanna ba. Ya ku al'umma, ku je ku yi aikin hajji wanda yake tacecce, ingantacce, kuma aikin hajji da ake yin taka tsantsan a cikinsa ba tare da ana fusata Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikinsa ba. Wallahu ta'ala a'lam.